Ni ne. Salamu alaikum, ni ne. Na zo neman Alhaji. Alhaji yana sama. Ok, yana sama? Yana sama. Ke to na gode. Ina wuni Alhaji? Lafiya. Na gajiya. Lafiya. Waye kai kuma daga ina? Daga nan nake garin Kano, sunana Shauki. Sunan ka Shauki? Na zo garin Hajiya ne. To, Hajiya? Eh. Hajiya tana. Or something. Exclusive. Alex Sunana don gobe. Idan kika sake kika mun biyu, kashe ki sani. Ina walwalan nan da aka kawo miki. Suna da kan. Ki ce mu je. Na ga kina so su kawo ne. Ki ya fata ni. Ba na son wasa. or something. Superstar DJ exclusive. Alex Iwobi. Shoot. He's a goal. Ki sha ruwa to, ki sha ruwa ga nan ina zuwa, sha ruwa ga nan tafe. Subhanallah. Waye shake ki haka? Lafiya? Waye da mu? Wanda shi wanda ba da ba ki ce ba su ne doki. Kuma ya kwashe wala. Ya kwashe wala. Subhanallah. Na gani. Kama shoki.